Jama'a barka da warhaka. A wannan bidiyo za mu kawo sharhi ne akan wani mutumi wanda ya taɓa rasa dalar Amurka biliyan 200. Shi dai wannan mutumi ba kowa ba ne illa shahararren mai kuɗin na Amurka wato Elon Musk. Tarin dukiyar Elon Musk dai a watan Nuwamban 2021 ta kai dalar Amurka biliyan 440. Amma a 'yan kwanakin nan wannan dukiya ta ragu zuwa ga dalar Amurka biliyan 137. Shin ko me ya kawo haka? Ku kasance tare da mu domin jin wannan dalili. Wato abin da ya kawo wannan raguwa na arzikinsa shine hannun jarin kamfaninsa na motar nan wato Tesla ya sauka. Ta yadda hannun jarin nan ya sauka daga kusan dala Amurka 15,000 zuwa 7,500. Wannan dalili shine abin da ya sa dukiyar wannan bawan Allah ta sauka. Sa'an nan Elon Musk ya zama mutum na farko a duniyan nan wanda ya taɓa rasa kuɗi masu tarin yawan nan waɗanda suka kai dalar Amurka biliyan 200. Kuma abin mamaki a nan shine duk da wannan rashi da ya na wannan tarin dukiya mai yawa, duk da haka ya kasance shine na biyu a dukiya. Saboda wannan asara da ya yi ta dalar Amurka biliyan 200 ya saukar da shi ne kawai daga muƙaminsa na mafi tarin dukiya a duniyan nan zuwa ga mataki na biyu. Wato mutum na biyu wanda ya fi kowa tarin dukiya a duniyan nan. Sa'an nan mutumin da yanzu shine wanda yake kan gaba akan tarin dukiya a duniya baki ɗaya shine mutumin nan ɗan ƙasan Faransa wato Bernard Arnault, wanda shine chairman na kamfanin nan masu haɗa kayan alatu wato LVMHF. Shin ko menene ra'ayinku dangane da wannan rashi na wannan dukiya da bawan Allah nan yayi? Sai ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Sa'an nan kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sababbin videos ɗinmu idan mun sauke su. Mun gode. Sa'an nan ku huta lafiya.